Jaridar New York Times ta ce Trump ya kasa buɗe wannan yakin ta dalilin cewa yana ƙarancin makamai a wannan lokacin. Sun ƙara da cewa mafi yawanci petrol system wato petrol air defense system da ke cikin gabas tsakiya sun yi ƙasa, wanda mafi yawanci ƙasar Iran ta ma tarwatsa wasu daga cikinsu. A yanzu Donald Trump yana tsoron ya ƙara buɗe wannan yakin ta dalilin cewa domin idan ya buɗe wannan yakin baya da kayan taron sararin samaniya wanda zai tare makaman da ƙasar Iran za ta ci gaba da harbuwa, wanda muna ganin makaman da su Iran take amfani da su na manya-manyan missile waɗanda za mu iya cewa akwai Khorramshahr, akwai Khaibar, akwai su kala-kala waɗanda muna kawo rahotannin irin aiki da irin barnar da suke ma base in ƙasar Amerika. Ƙasar Kuwait sun fito su ma sun ce abun da ake yadawa a jiya, wanda na kawo muku rahoton Wall Street Journal cewa sun kai farmaki a cikin Iran na sirri, sun ce ba su kai wannan farmaki ba ta dalilin cewa ba su yi amfani da wasu makamansu ba wurin farmaka ƙasar Iran. Amma fa mu mun san cewa kun yi wannan al'amarin ta dalilin an ga wasu makamanku a cikin wannan al'amarin, sannan kuma intelligence aka yi fikin, kuma ƙasar Iran ta yi iya ƙoƙarin ta wurin mai makon martani. Irin wannan ba sabon al'amari ba ne, ƙasashen Larabawa suna aikata irin haka a cikin wannan yakin, wanda a satin da ya wuce na kawo muku rahoton Dubai, wanda Dubai sun kai farmaki da jirgin su, wanda na nuna muku ma jirgin, wanda daga baya kuma suka fito suka ce ba da su a cikin wannan farmakin da suka yi haɗin gwiwa tare da ƙasar Amerika wurin kai shi ba. Wanda gari ya kasance da ƙarshe kana bibiyan mu kana karuwa da abubuwan da muke kawo ba tare da ka danna mu da subscribing ba, sannan ka yi mana share zuwa ga yan uwa. Sannan Ismail Baga'i fa ya fito ya mayan ma wannan Kaja Kalis martani. Kaja Kalis na gaya muku ta fito ta yi maganganun banza cewa ƙasar Iran suna take dokokin haƙƙin ɗan adam. Ya fito ya ce ba wannan ake nufi da take haƙƙin ɗan adam ba, abunda a take haƙƙin ɗan adam abunda kuka aikata wurin ba da bayanan sirri zuwa ga abokanan gabanmu wanda suka zo suka farmaki civilian, wanda har ma ta kasance sun zo fun farmake makarantun ƙananan yara, wanda duniya ta fito ta yi kwandemin wannan al'amarin, amma har yanzu ba ku fito kai kwandemin ba ta dalilin wannan munafurci ne kuke nunawa ƙarara wurin goyon bayan ƙasar Amerika. Sannan kuma Iran da Oman kun san cewa 'yan uwan juna ne a cikin wannan al'amarin, abinda kawai ba sa yi ba sa kai farmaki tare. Kasar Oman da kasar Iran suna kokarin su gina wata hukuma wadda za ta yi amfani a cikin yankin Strait of Hormuz wurin ba Strait of Hormuz kariya da kuma kula da shi da kuma tsara dokoki waɗanda ko da za a samu ladar wucewa wadda ake ansa za su kasance suna raba ta tsakanin su. Strait of Hormuz ya kasance tsakanin Oman da kuma kasar Iran, wanda kasar America ta yi iya kokarin ta wurin ta ga ta raba wannan alaka, wanda har ta yi wa kasar Oman barazana, amma Oman sun dage sun nace cewa ba za su yadda da wani al'amari wanda ƙasar Amerika za ta zo masu da shi ba. Wanda a wancan satin Abbas Arace ma ya shiga a cikin Oman, ya je ya gana da shugaban ƙasar Oman, sun zauna sun dandale sun fitar da maganganu wanda sun tsara abubuwan da za su yi a cikin wannan yanki na Strait of Hormuz. A ɗazu-ɗazun nan labari yake fitowa Ukraine sun farmaki jirgin Iran a Capsian, wanda Ukraine sun farmaki wannan jirgin ne wanda yana tunkara ƙasar Rasha, ya fito daga Iran, wanda an rasa ma silo wato wani ma'aikaci daga cikin jirgin, wanda ƙasar Iran sun fito su yi kwandemin wannan al'amarin, kuma sun tabbatar da cewa wannan al'amarin ba zai tafi a banza ba. Kusan cewa ƙasar Ukraine tana shan wuya hannun Rasha, wanda ƙasar Rasha ta samu ta bulokit a kwanakin nan, wanda ƙasar Rasha ta farmaki abubuwa daban-daban tsakanin shekaran jiya da jiya zuwa yau, wanda ba mu kawo rahotannin abubuwan da suka faru a jiya ba kan Rasha da Ukraine, wanda daga cikin abubuwan da suka faru cikin 48 hours ƙasar Rasha ta farmaki nuclear spot, wanda ta farmaki wani cargo ship a wannan yankin. Wannan blockade din fa yana aiki, ƙasar Ukraine ba sa fita da komi a ta wannan yankin. Sannan kuma a can Makos, a nan fa ma Rasha ta farmaki wani ma'ajiyar makaman ƙasar Ukraine, wanda ta tarwatsa wannan gurin, wanda yanzu ya kasance babu shi babu labarin shi. Sannan kuma akwai wasu book carriers waɗanda guda uku ne ƙasar Ukraine ta farmake su, wanda wasu cargo ship da suka fito ta cikin Ukraine ƙasar Rasha ta farmake shi, sannan kuma ta farmaki wani babban ships ɗinsu wanda suke fitar da mai a ta wannan yankin. Sannan kuma Zelensky dan comedy dan ta'adda ya ƙara kai farmaki a Zaporizhia region, wanda wannan farmaki ya sanadiyar mutuwan mutane 4 da kuma injuri guda 11, wanda wannan hari ya yi muni, wanda wannan harin ya kashe ne a guraren da civilian suke rayuwa. Kusan cewa Zaporizhia ta kasance karkashin Ukraine a baya, wanda Rasha ta anshe ta, kuma mutanen Ukraine ne da sauran mutanen Rasha waɗanda ke rayuwa a wannan yankin suke, wanda Rasha ce ke kula da wannan yankin a yanzu.
kuma duk bai hana wannan dan comedy ya kai farmaki a gurin ba, domin shi ba duk wani irin ta'addanci da kuka san Yahudawa na yi, duk da an ce kakan shi yana cikin sojojin Zionist waɗanda suka yaki Adolf Hitler, waɗanda an san cewa waɗannan tawagar Yahudawa ce a wannan lokacin. Sannan Rasha ta sake kai farmaki a cikin Odessa, wanda wannan yankin Odessa ƙasar Rasha ta kusa mamaye shi ma gaba ɗaya, wanda akwai sauran da ke hannun Ukraine. Ƙasar Rasha ta farmaki wannan yankin, ta yi amfani da wasu ƙananan bam masu tarwatsa gurare wurin kai wannan farmakin. Idan muka dawo a gabas tsakiya za mu ga yakin ƙasar Yemen da Saudiya ya ƙara zafi a wannan lokacin, wanda Yemen bancin an waye gari da farmakin da suka kai a cikin Aramco, sun farmaki Aramco Oil Facility, wanda wannan farmaki ya yi muni sosai. Waɗanda ke cikin group WhatsApp ɗinmu sun ga yadda abubuwan suka faru, idan kana so za ka iya aji number ka a ƙara ka a ciki. A nan fa Saudiya su ma suka tada wasu jajjai suka ci gaba da zagaye a cikin yankin da 'yan Houthi suke, wanda wannan yaƙi yana ƙara canza kala, wanda Imran Khan tsohon shugaban ƙasar Pakistan ma ya fito ya ce ba su yadda Pakistan ta shiga wannan al'amarin ba, a wanda a baya Pakistan ta shiga cikin waɗanda suka riƙa ma Saudiya wurin yaƙi da ƙasar Yemen. Sannan na san kuna labarin cewa ƙasar India a yanzu ta ɗauki zafi, wanda sai da ministan ilimi ya sauka ya yi murabus, kasancewa akwai wata ƙungiya ta ɗalibai waɗanda suka yi zanga-zanga mai muni wadda ta kai kusan kwana 30 da wani abu, kusan satuttuka ana yin wannan zanga-zanga. Wannan ƙungiya ana kiranta Cockroach Junta Party. Wannan kungiya sun iya kokarin su wurin su nuna ma gwamnatin halin da student suke ciki, inda ilimin kasar ya lalace, sata ansa ta yi yawa, kuma ɗalibai suna kashe kansu saboda wasu tsari da wannan ilimi yake akai. Amma bayan murabus ɗin wannan ministan education an tabbatar musu da cewa za a canza wannan tsarin, sannan kuma waɗanda aka ba da dama a kama su a cikin wannan zanga-zanga za a ba da dama a sake su. Wanda da ƙarshe za mu rufe da 'yan Isra'ila, ku sani suna nan suna ci gaba da kai farmaki a cikin yankin Lebanon, wanda ba su bar mamaye yankin Gaza ba da kuma kai farmaki a cikin yankin, wanda a yanzu suna cikin abubuwan da suka sama gaba su ga sun da mamaye yankin Gaza, sannan su dawo ta yankin West Bank su da mamaye shi. Sannan Netanyahu zai je ƙasar America a wani sati, wanda kun san akwai ta ƙasa tsakanin shi da Gwamdani, ya ce babu wani hukum da za a mashi, kuma hukuncin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya zai tabbata akan shi idan ya sa kafa shi a cikin New York. Wanda gare ya kasance da ƙarshe kana bibiyan mu, kana karuwa da abubuwan da muke kawo ba tare da ka danna mu da subscribing ba, sannan ka yi mu da shi zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana da irin waɗannan rahotanni da muka kawo wa na 24 hours abubuwan da suke faruwa a cikin wannan yanki namu na duniya da kuma nahiyar Afirka gabaki ɗaya.